أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna so a wannan bidiyon nawa ko kuma wannan karatun nawa in ƙara yi wa mutane bayani akan wasu matsaloli wanda ya shafi waɗannan mutanen wahabiyawa da suke intisabanta kansu zuwa ga kalmar ahlus sunna kuma suke cire ahlul tasawuf da asha'ira da maturidiyya da athariya daga cikin kalmar ahlus sunnati. Wato abinda zamu lura da shi akan wannan waɗannan mutanen ba ƙananan ƴan ta'adda bane, ba ƙananan barayi bane. Wannan kalmar ta ahlus sunnati kar ta ruɗi al'umma su ringa zaton wai su ne ahlus sunnati. Ba haka bane. Duk wanda yake karanta tarihin musulunci ya san suwaye ahlus sunna, ya san suwaye ƴan bid'a. Kama daga bayyanar ubangidansu Ibn Taymiyyah har izuwa bayyanar Ibn Abdul Wahhab har yau babu malamin da babu waɗanda suka kafirce wa manhajin malamai a bisa tsari na aƙida da sauransu irin waɗannan mutanen. Babu. Kafirta wancan, ka shirkanta wancan, suka ɗauko kalmar ahlus sunnati suka ɗora kansu tare da akastar haka ne. Kafin na nuna mana wasu abubuwa, Ibn Taymiyyah ya zo ya tarar da a tsarin aƙida da akwai mutanen al'allama maturidi da ash'ari waɗanda ittifaki na malamai na musulunci kaf ya tabbata akan cewa idan ka ji a ce ahlus sunna an yi idlaqin kalmar ahlus sunna, wasu su ce ana idlaqin ta kan firaq guda uku: maturidiyya, ash'ariyya, athariya. Waɗannan su ne firaq guda uku waɗanda malamai suke cewa su ne ahlus sunna, wanda amma shugabansu wanda ya fi amsa wannan sunan na ma'ana da kuma aiki shine Abul Hasan al-Ash'ari da Maturidi, wanda wannan shine mafi yawancin abin da malamai suka tafi akai. Da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun yi rubutu a wannan wanda ba sai na yi bayani ba, wanda yana da kyau a bayanin zamu samu lokacin da zamu yi bayani mu kawo maganganun malama. Amma magana mafi inganci a gun malamai shine in ka ji an yi laƙin kalmar ahlus sunnati ba waɗannan shashashin ake magana akai ba. A'a, ahlus sunna na gaskiya su ne ash'ariyya, maturidiyya, athariya. Yaji wasu su kuma daga wasu suka ce ahlus sunnati su ne wato ash'ariyya, maturidiyya. To idan mun ɗauki waɗannan maturidi din da Abul Hasan al-Ash'ari din mun ɗauko su mun ajiye su waye su. Shi fa maturidi kakansa shine Abu Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi. Nasabarsa tana tikewa zuwa gare shi. Shi kuma na biyu shine Abul Hasan al-Ash'ari, shi kuma nasabarsa tana kaiwa zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi. Shi kuma Abu Musa al-Ash'ari, Annabi ya faɗa masa wata magana cewa daga tsatsansa za a samu wanda al'umma za su shirya da shi. Da haka malamai sai suka yi nuni akan cewa wannan shiryar da Annabi ya ce za a shirya da shi ta tabbata lallai kan Abul Hasan al-Ash'ari ne. Saboda a tsatsan Abu Musa al-Ash'ari babu wanda ya cara yake kiran al'umma zuwa ga aqida ta sahabban Annabi da magabata na kwarai irin Abul Hasan al-Ash'ari. Da haka suka ce Abul Hasan al-Ash'ari shine wanda Annabi yayi bayanin zuwansa bisa ittifaki na malaman musulunci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai zo da shiryar da za a shirya da ita. Kuma Abul Hasan al-Ash'ari din yazo kuma shine wanda yake tafiya akan aqwal na sahabbai da sauransu a fannin tauhidi da fannin ta'awili al-Qur'ani da ba kowace kalma haƙƙinta. Wannan Abul Hasan al-Ash'ari din Annabi yayi ishara, kamar yanda Annabi yayi ishara da zuwan Imam Malik a Madina. Hadisin yana Tirmizi cewa alimun bil Madina zai bayyana. Akai ta waye alimun bil Madinati, malamai suka ce huwa Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Duk suka yi ittifaki kan cewar Imam Malik, Imam Darul Hijra shine wannan wanda Annabi yake cewa malami a Madina zai bayyana. To kamar yanda Annabi yayi ishara da zuwan Imamu Malik, haka
haka annabi yayi ishara da zuwan wato Abu Hasan al-Ash'ari su Abu Mansur al-Baghdadi da su wani gasunan idan ka koma duk maganganun su sun ce cewa ahlus sunnati masu kan gaskiya firqatun najiya yace ita ce ahlus sunnati wal jama'atu maturidiyya ash'ira wanda nace Abu Mansur al-Baghdadi mustaqlin an at-ta'rif agun malamai dan haka kar ku damu idan ka ji sun ce maka kai dan bid'a ne a'a sunan su ne agun malamai duk malaman musulunci bari ku ji mu gaya muku kama tun daga zamanin Ibn Taymiyyah har zuwa yanzu babu wanda ya yadda cewa waɗannan mutanen ahlus sunna yan bid'a ake kiransu saboda sun kirkiri bid'o'i a matsaloli na addini wanda ba su da magabaci kansa duk duniya ga sunan mun kawo hana ziyarar manzon Allah ba su da magabaci idan da akwai su zo su tabbatar daga sahabban annabi waɗanda suka biyo baya daga kan Malik Shafi'i Abu Hanifa Ahmad dan Hanbali da sauransu su Sufyan Sauri ibn Ma'in da dukkan gaba daya su kawo mana ɗaya da yace ziyara annabi shirka ce su kawo mana mutumin da yace tawassuli da annabi shirka ne bai da magabaci su kawo mana magabaci ɗaya da ya rarraba tauhidi gida uku uluhiyya rububiyya al-asma' was sifat su kawo mana malami ɗaya kafin Ibn Taymiyyah wanda ya yarda da wannan akidar shikenan kawai cikakkun yan bid'a ne ba ku sani bane billahi allazi la ilaha illa huwa bid'at da take cikin littattafan su billahi allazi kwatatta babu a cikin littattafan dariqa amma ganganin da suka gaya wa malaman su na girmamawa da mutuntawa da jinjina da girmamawa da suke raina muku hankali suke cewa a cikin littattafan dariqa da akwai wani abu da akwai kaza kaza in sun isa duk littafin dariqa ba littafin da aka buɗe baki aka ce Shehu Tijani ya san gaibu amma su akwai a littafin su wala hu futuhun min guyubi ilahi cewa Ibn Taymiyyah yana da buɗe gaibu daga Allah ma'ana Ibn Taymiyyah ya san gaibu babu malamin ɗariƙa ɗaya da a cikin kabarinsa zaka zo ka wuce ya ce kim in mararta bi qasiyuna ala sirrin fi bari'ul alimul mutafarridi wa ajabli kabrin damma baharan zakhiran bil fadli yaqsifu bil ula wasudadi babu wani malamin ɗariƙa da ya ce in ka je kabarin Shehu Tijani ka tsaya akan kabarin Shehu Tijani kabarin Shehu Tijani zai baka ɗaukaka zai baka shugabanci babu malamin da ya faɗa haka akan Shehu Tijani inda akwai su kawo ko kuwa gashi nan a cikin littafin babu malamin da ya ce Shehu Tijani da ya rasu ko Shehu Abdul Qadir ko Shehu Lasmar ko ɗaya daga cikin Shehu Ahmadul Badawi da sauransu babu malamin da ya taɓa cewa da suka mutu ɗaukan ruwan wankan gawarsu aka shanye babu wanda ya faɗi wannan magana su ku an yi wa nasu kirari babu wanda ba su yi wa nasu ba kai bin bas da ya tumbatsa ta iska a cikin littafinsa ad-durus shafi na 33 cewa yake laulam nukhbar bi khitamin nubuwati la qulna annabna taymiyata nabiyyun yace idan ba dan an ba mu labarin cewa annabi shine khatimun nabiyina ba yace da mun ce Ibn Taymiyyah shine khatimun nabiyina yana cikin durus shafi na 33 littafin bin Baz ne yake faɗa cewa idan ba dan an ba mu labarin cewa annabi sallallahu alaihi shine khatimun nabiyina ba da mun ce Ibn Taymiyyah annabi ne ba da shine khatimun nabiyina kaga kenan duk a bayanin gaba ɗaya abin da suke nuna mai matsayin Ibn Taymiyyah da kwalitinsa da cancantarsa ta kai ta annabi kawai dai abin da yasa bai zama annabi ba saboda da akwai annabin da ya cika annabta amma kwalitinsa ya kai kwalitin annabi wani malamin ɗariƙa ne ya taɓa gaya wa wani sufi ne ya gaya wa malaminsa wannan magana kuma shi kaɗai bin Baz ɗin ya tumbatsa yake faɗar wannan a'a ai a wani gurin cewa suka yi huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akbarun nabiy tawami haka suka ce Ibn Taymiyyah yana kan martaba annabawan Allah kun ga waccan magana an faɗe ta wajen shekara 700 cewa Ibn Taymiyyah yana kan martaba annabawan Allah kuma wai haka annabi ya bada labari anan bin Baz ya zo ya ce da dan an ba mu labarin cika annabtawa da mun ce Ibn Taymiyyah annabi ne ma'ana duk kwalitin sa kaga yana karfafa waccan magana ta Ibn Abdul Hadi da ya kawo a cikin al-Uduriyya cewa Ibn Taymiyyah yana martaba annabawan Allah anan yace yana martaba annabawan Allah amma matsalar kawai an ce an rufe annabta amma duk kwalitin ya zamto ya cika wannan kwalitin masu wannan akidar wai su ne za su zo su ce za su bude littafi wasu ce muku yan bid'a da haka yan bid'a kun san su waye yan bid'a
kuma bari ku ji mu gaya muku a gurguje jama'a, duk malamin da ya isa a duniya kowane irin malami ne, na rantsi da Allah babu wanda bai yadda cewa mutanen nan ba akan gaskiya suke ba. Amiru Sana'ani mai subul salami me yake faɗa lokacin da ya shiga cikin garin Najd, yana cewa salamun ala ahli najdin wa man alla fi najd, yana aminci ya tabbata ina muku sallama ku yan Najd da wanda yake zaune a Najdun gaba ɗaya kowa ina gaishe shi. Me yasa? Saboda yana ganin mujaddidin karni shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. Amma daga ƙarshe da yayi bincike aka zo aka bashi labari ya ga rasail da littattafan Ibn Abdul Wahhab na kafirta al'umma da zagin annabi da kafirta duk musulmin da ya saba da shi. Mai Sana'ani yace haka yace raja'atu anil qawli alladhi qultu fi najdi, yace na dawo daga ra'ayin da na faɗa akan najdu faqad sahali in anu khilaf alladhi indi, yace ya sabanin abin da na sani akan Ibn Abdul Wahhab yace hakika shine ya inganta a gare ni. Ma'ana abin da yake nufi faqad sahali anu khilaf alladhi indi, ma'ana abin da ya inganta shine abin da ya saba da abin da yake gurina. Ma'ana ni abin da yake gurina shine mutumin kirki ne, amma yanzu na sami gigirdin da yake nuna Muhammad ibn Abdul Wahhab ba akan gaskiya yake ba. Yace wa qad jaa min ta'alifihi bi rasail yukaffiru alal ard fiha ala amadi, yace littattafansa da rasail da wasiƙunsa sun zo mini yana kafirta dukkanin mutanen ƙasa, yana cewa ba musulmai bane saboda sun saba da ra'ayinsa. Wannan fa shine abin da malamai daga cikin malamai sun yi masa nasiha daban-daban. Daga cikin su da akwai Sheikh Sulaiman al-Kurdi, wanda kai da zaka ce min ahlus sunna ne, shi kuma ahlus sunna kamata yayi zamto malamai sun yi ittifaki akan manhajinsa, shi kuma wannan malamai ittifaki suka kan batansa suka yi ittifaki. Sulaiman al-Kurdi malamin sa ne, amma me yake cewa yace ina maka nasiha kai Ibn Abdul Wahhab ka kame harshen ka gaburan kafirta al'umma annabi, saboda aqidarsa ce duk wanda ya saba da shi to zai kafirta shi. Daga cikin malamai jama'a so muke yi mu kawo maganganun a gurguje domin mutane su san cewar ba wai musulunci bane a gabansu, ba kuma aqida bace wacce wai za a bi a ce su ne ahlus sunna. Da haka duk maganar da suke magana akan cewa wai su ahlus sunna ne, wannan ba gaskiya bane, ba ahlus sunna bane, yan bid'a ne cikakku bisa ittifaki na malamai. Daga cikin malamai jama'a waɗanda suka yi inkari kan aƙidar wannan mutumin da akwai wato Sheikh Sulaiman al-Kurdi. Sulaiman al-Kurdi din nan Ibn Abdul Wahhab ya zauna gabansa yayi karatu, amma tare da haka yake masa nasiha, amma shi ma daga ƙarshe sai da Ibn Abdul Wahhab ya kafirta shi. Da haka shi yasa mai Asubul Wabila ala Bara'il Hanabila yake faɗa yake karawa yake cewa shi Ibn Abdul Wahhab mutum ne wanda in dai ka saba da shi zai kafirta ka, in ya rasa ma yanda zai yi da kai ko ya kashe ka sai ya turo da daddare ko a kasuwa ko a gidanka a zo a yi maka kisan gilla a tauba a san wanda ya kashe ka, wanda wannan shine aqidarsa kamar yanda ya zo a cikin wato littattafansa. Abdurrahman Al-Jabarati wanda ya mutu hijira na da shekarar 1237 a cikin tarikh nasa yana aƙidar cewa wahabiyawa su ne mutanen da suke kafirta dukkanin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, suke kiran kowa kafiri, ma'ana su kadai ne musulmi. Wanda yake so ya ga wannan ya koma cikin tarihu ajaibul athar fi tarajimil al-akhyar na al-allama al-Jabarati. Anan zaka ga wannan magana. Hashiya ta Ibn Abidin juz'i na 4 ka koma shafi na 262. Shi ma a ciki abin da yake tabbatarwa shi Ibn Abidin din, wanda Ibn Abidin jama'a ɗaya ne daga cikin malaman Dimashqa, shi kuma ya mutu hijira na da shekara 1252, wanda yake faɗar ga abin da yake faɗa. Yake cewa waqa fi zamanina fi atba'i Abdul Wahhab alladhina kharaju min Najd
وتغلبوا على الحرمين وكانوا ينتحلون مذهب الحنابلة لكنهم اعتقدوا أنهم هم المسلمون وأن من خالف اعتقادهم مشركون واستباهوا بذلك قتل أهل السنة وقتل علمائهم. yace a zamanin nan namu an samu wasu mutane mabiya shine Muhammad ibn Abdul Wahhab waɗanda suka fito daga Najadu suka je suka yi rinjaye a harami, suka shiga harami, suka yi abin da suka yi, kuma suna cewa su Hanabila ne, ma'ana yan Hanbaliya ne, kuma ba haka bane, kuma sun kudirce cewa su musulmai ne, kuma duk wanda ya saba musu mushrikai ne, wanda yake haka ne. Yanzu a idan nan yanzu duk wanda ya zo daga cikin su ya ce ni ga abin da nake kai, sai ka ce ba zan bi ka ba, to fa agunsa fa kai ba musulmi bane saboda baka bin aqidarsa. To Ibn Abidina mai hashiya shi ma ba hannafe ne, dan hannafiya ne, shi ma ga abin da yake faɗa, shi ma ga abin da yake tabbatarwa cewa Ibn Abdul Wahhab mutum ne wanda in dai ka saba da aqidarsa to hukuncin ka kisa kawai. Daka duk ta'addancin duniya gaba daya da gurin su, kuma na kawo muku cewa mai asubul wabila din nan shi ma ga abin da ya faɗa, ba hanbale ne, dan garin su ne. Cewa duk wanda ya saba da aqidarsa shi ma mushriki ne. To da haka dukkanin malamai babu wani malami da wato ainihin ya saba, kowane malami ne in dai ya isa a duniya wanda wai za ku ce wai ya yarda da wannan tafiyar ta wahabiyanci. Wallahi babu malaman da suka yanzu idan na ringa lissafa ga sunan malamai nan da tarihinsu da littattafansu inda aka fitar da su aka rubuta, na rantse da Allah sama da malami 57 a Najadu wanda ba su yarda da aqidar Ibn Abdul Wahhab ba. Kar a shigo a gaban malaman harami kafin su zo su ci su da yaki, waɗanda duk ba su yarda da su ba. To wai su ne wannan mutanen wai za su zo su yi mutane maganar wai mutum wai mutane. Da haka wannan shine sakon da muke so mu iya, muna gaya wa duniya su gane, idan mutane za su gane cewar wahabiyanci an kirkire shi ne domin me ya zo ya zubar da jini, ya kishiyanci shari'a annabi. Wai masu wannan aƙidar, masu wannan wai su ne za su zo wai za su zagi yan dariƙa ko su zagi wai aƙidar tijaniya ko kadiriya ko menene, ta'addanci tsantsa a cikin littafansu, babu wanda bai sani. Daka batun cewa wai su ne ahlus sunna, wannan zancen banza ne, ba ahlus sunna bane, su ma sun san ba ahlus sunna bane, kawai san rai ne da san zuciya. Amma ahlus sunnati su ne masu bin ash'ari da maturidi, su ne ahlus sunna. Waɗannan da kake ganin su duk malaman zamanin su babu wanda ya yi da tafiyarsa, sai ire-irensa sultanai malam fada waɗanda suka bi Muhammad ibn Sa'ud da sauransu, waɗannan kan ba za ka hana su ba. Amma in dai ka cire waɗannan, babu wani malami da ya isa a duniyar musulunci ko a Makka ko a Madina da yake goyon bayan waɗannan mutane. A yanzu da a ce zuwa na in karatu musamman akan abu, idan na ringa lissafo muku cewa wane ga shekarar, ga littafin, ga juz'in, ga shafin, wane ga kaza ga kaza ga kaza, sai ka yi mamaki. Da haka muna gaya wa cewa wannan kalmar ta ahlus sunnati da suke burgan mutane da ita ba ta su bace, barayi ne, karya suke, ba kalmar su bace, bisa magana ta ilimi tun shekara wajen 100 nawa a baya. Da laƙinta in ka ji an ce ahlus sunna shine ana nufin maturidi, ana nufin ash'ari, ash'ariya ko maturidiya su ne ahlus sunna. Babu wani ahlus sunna ba su ba, domin duk malaman tarihi ga sunan na kasu Abu Mansur al-Baghdadi su ga sunan dai da yawa, duk akan abin da suka tafi kenan. Haka wannan shine sako na zuwa ga dukkanin wahabiyawa da al'umman musulmi baki daya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.